Sadiq Saleh's production. Haleematus sadiya na baki rai zuciya, a duniyar so da na duba ni banga tamkar ki ba. Shigarki ya kai na makwara tun da zuciya ta sallama. Ruwan zuma zo ki bani sassal jiki ya zamto korama. Ki bani dama ki sani can zuciyarki ta keke karrama. Abinda rai za ya bayyana baya wuce zance na ki ba. Kiranye na ajali wanda ni bazan ki na je shi ba. Ke da sarauta ni kuma bawa bazan ki murnar haka ba. Zan miki aiki guga da shara bazan ki bauta gunki ba. Farin cikin naki na fi kauna ni nawa bai dame ni ba. Zana jure rashin ki ba, zuciya ba ta dau haka ba. Kula cikin so da tausayi yayi ba za kamo na ki ba. Ki kan saka min farin ciki wanda gare ni ba zai misalta ba. Ga nutsuwar kwantar da hankali wanda ni ko ban taba jinsa ba. Sadiya sunan naki dole sai na girmama. Na rike so wanda ba kamar nashi dole sai na girmama. Sakonki ya iske zuciya wanda duk jiki ya tsindima. Kice ani kuma ni ne ake alƙawar ba za na guje ki ba.